hadisi ne daga Anas bin Malik. Allah madaukakin sarki ya ƙara ni ke yace akwai wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa kana tajiran yattajir bi malin lahu wa li ghairihi, ya zamo yana kasuwanci da dukiya ta da kuma dukiyoyin jama'a wanda suka sa shi a cikin kasuwanci ne ko wa kana nasikan wara, ya kasance mai yawan addini ko mai yawan tsantseni da taka tsantsan da ke fafaraja marratan falakiyahu lusun. Yake wata rana sai ya fita sai ga shi kawai kwatsam wani ɓarawo ya haɗu da shi akan hanya. Ɓarawo na ganin wannan bawan Allah, wannan sahabin da dukiya cikin daji, sai fitar da makami. Da ganin haka kuma kaga ya san ta ɓace ko? Sai ce ma wannan sahabin da mama aka ka aje duk abin da aka gare ka wayan ni kace duka domin ko ni zan kace ka ne. Yace kashewa? Yace to ma turidu ila da ni kake so kai da jini na? Yace sha'anuka bil mali, ga dukiyar nan na bar maka je da ita, ma jini na ko menene wata bukata gare ka cikin zubar da jini na? Sai wannan barawon ya ce a ita dukiyar dama ta riga ta zama sau tun baka faɗi ba. Yace kuma walastu uridu illa da maka, ba ni nake komin ba jinin ka ba, ina matukar so in zubar da jinin ka. Yayi ta nuna da cewa ya ɗauki dukiyar ya wuce da ita ba sai ya yi tunanin kashe shi ba. Barawon yanna ce da cewa shi kam ba zai kyale shi ba sai ya zubar da jini ne. Don haka yace to amma idza abaita fazarni usalli 4 raka'ati, yace tunda ka kiya ka ce ka kashe ni to ka bar ni in sallaci raka'o'i 4. Sai barawo ya dariya ce to salli ma badalaka ba raka'o'i 4 ba, yi duk ko raka'a nawa za ka yi. Gama su za kai in sa wannan takobin in datse wuyanka. Nan take ya alwala, ya sallaci raka'o'i guda 4, sannan ya ɗaga kai, ya ɗaga hannu, ya ce ya wadu, ya zal arshil majid, ya fa'alul lima yurid, as'aluka li'izzika allazi la yaramu wa mulkika allazi la yuzamu wa binurika allazi mala'a arkana arshika an tafiyani sharra hadha al-lism ya mujisu aghithni ya mujisu aghithni ya mujisu aghithni. Ya karanta wannan addu'ar har sau 3. Yana karanta ta sau 3 sai ga wani mutum wanda ba a saba ganin mutum mai irin surar shi ba, bisa wani irin ingarmar duki wanda ba a saba ganin irin shi ba, rike da takobi ya nufa ta wannan ɓarawon. Ko da ɓarawon ya waiwaya haka sai ga an nufato shi da wani irin makami wanda bai saba ganin irin shi ba. Ya motsa haka ina har ya iso gare shi ya kare kan wannan ɓarawon. Yana gamawa ya juya zai wuce, sai wannan sahabi ya ka tsaya ɗan uwa, na ganka da sura wadda take baƙo sura, ban saba ganin mutum irin ka. Yace ai ni ba mutum bane, lokacin da kake wannan addu'ar ai can sama ma tana girgizawa. Yace don haka Allah ya turo ni, yace ya Allah ka wakilta ni in zo in isar da wannan aikin naka. Allah ya turo ni domin in kashe wannan mutumin kurum in kubutar da kai daga hannun shi. Sa'an in jiya
kaga lokacin da yake karatu wannan addu'ar cikin zuciyar shi yana ganin cewa lalle Allah zai kare bai jin tsoron komai ya riga ya tabbatar da cewa yana tare da Allah don haka kuma Allah ba zai kunyata shi ba sai ku ba mamaki ka karanta kana shakku ko kana ganin bari in gwada Allah in gani ko Allah zai iya ko ba zai iya ba da yawa wasu lokacin da suke ambaton Allah a haka suke ambaton Allah bari su gwada dai su gani ko zai yi ko ba zai yi ba to shi lokacin da yake kiran Allah zuciyar shi tana cike da tabbatar da cewa Allah zai kare ka duba littafin mujabud da'awa shafi na 8 da kuma littafin hawatiful janan shafi na 13 Anas ibn Malik yace ka sani annahu man tawadda wa salla 4 raka'atin wanda duk yayi alwala ya sallaci raka'o'i 4 wada abi hadha du'a ya kuma kira Allah da wannan addu'ar istujiba lahu Allah zai karba miki za a karba miki ko shi awwa wanda duk yayi alwala ya sallaci raka'o'i 4 yayi kira da waɗannan addu'o'in ko da wannan addu'ar to za a karɓa miki makaruban kana au gaira makarubi da ɗaya yana cikin wanda yana cikin kunci ne kuma ba yana cikin kunci ba cikin kowane hali yake Allah maɗaukacin sarki zai karɓa miki zaka duk abin da zaka roƙon Allah kira waɗannan sunayen na Allah yi ma Allah wannan yabon wallahi za ka yi mamaki za ka yi mamaki matuƙa wannan ya tuna mini